Masu sauraro Assalamu alaikum barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballa ne tare da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin a bari ya huce, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya. Jama'a Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda ga cikakkun labaran duniya. Dabban jama'a na ci gaba da yin zanga-zanga a kan tituna a Najeriya. A Abuja babban birnin tarayyar kasar masu zanga-zangar sun yi ta rera waƙoƙi yayin da suka gujewa barkonan tsohuwa da 'yan sanda suka harba. A ranar Alhamis ne dai 'yan Najeriya suka fara fitowa kan tituna suna neman a sauya wasu manufofin gwamnatin kasar ciki har da cire tallafin man fetur da aka yi a shekarar da ta wuce. Zanga-zangar ta gama gari da za a yi tsawon kwanaki 10 an yi ta a biranen Najeriya da yawa duk da arangamar da aka yi da jami'an tsaro a wasu wuraren. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar mai suna Wisdom Chumaniya mazaunin birnin tarayya Abuja ya bayyana ra'ayinsa. Ya ce, mun cancanci mu ci moriyar albarkatun da muke da su. Muna da albarkatun ma'adanai, muna da albarkatun ƙasa, an albarkaci jama'a da abubuwa da yawa. Muna son gwamnatin da za ta yi wa jama'a aiki ba kawai ta mulke su ba. Ya kamata shugaban ƙasa ya biya buƙatun jama'a, abin ya isa haka nan. A lokacin bikin rantsar da shi a watan Mayu ne shugaba Bola Tinubu ya sanar da kawo ƙarshen biyan tallafin man fetur. Ba a daɗe da yin hakan ba, shugaban ya kuma ɗauki matakin barin naira ta nema wa kanta daraja. Bayan haka hukumomin ƙasar suka kuma ƙara kuɗin wutar lantarki da fiye da kashi 200. Da take mai da martani, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta yi amfani da barkonan tsohuwa ne don wargaza masu zanga-zangar. Benef Igwe shine kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya Abuja ya ce kotu ta ba da umarnin ne domin hana duk abin da zai kawo cikas ga al'amuran yau da kullum a kewayen birnin. Kafofin yada labaran kasar dai sun ce an kashe mutane akalla 13 a faɗin kasar a yayin zanga-zangar. Vladimir Kara-Murza mai takardar zama Amurka ta dindindin ya shaidawa manema labarai a jiya Juma'a cewa ya yi tsammani zai mutu a gidan yarin Rasha. Marubucin wanda ya taɓa samun lambar yabon Pulitzer wanda aka yanke wa ɗaurin shekaru 25 a gidan yari bayan da aka kama shi a shekarar 2022. A jiya Alhamis ne aka sako shi a wata musayar fursunoni ta tarihi da aka yi wadda Amurka da ƙasashe abokan hulɗarta suka cimma da Rasha. Kara-Murza ya yi magana da manema labarai a birnin Bonn na kasar Jamus tare da biyu daga cikin 'yan Rasha 7 da aka sako ta dalilin yarjejeniyar, wato Ilya Hashen da Andrei Pivovarov. A wurin taron manema labaran ya yi bayani dalla-dalla akan mummunan yanayin da ya fuskanta ciki har da yadda aka killace shi tsawon watanni 10 a gidan yaron. Aka kuma takaita mishi magana da iyalinsa. Ya ce sau ɗaya kacal Rasha ta bashi damar yin waya da matarsa da 'ya'yansa 2 a tsawon shekaru 2 da ya yi a tsari. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Masu zaman makoki sun taru a Doha babban birnin Qatar a jiya Juma'a domin jana'izar shugaban Hamas Ismail Haniyeh wanda aka kashe a ranar Laraba a Tehran a wani hari da ake zargin Isra'ila ce ta kai shi, wanda ya janyo fargaba a yankin da kuma barazanar faɗaɗar rikici a gabas ta tsakiya. Dabban jama'a ne suka halarci sallar jana'izar a masallacin Imam Muhammad bin Abdul Wahab inda aka lullube akwatin gawar Haniyeh da na dogara wanda ke tsare da shi da tutar Falasɗinu. Bayan sallar jana'izar a masallacin an ɗauki akwatunan zuwa birnin Losail da ke arewacin Doha don binne su. Mutuwar Haniyeh ta janyo kiraye-kirayen ɗaukar fansa daga Iran da Hamas waɗanda dukansu ke zargin Isra'ila da aikata kisan. Haniyeh dai ya je Tehran ne don bikin rantsar da sabon shugaban Iran Masoud Pezeshkian. Prime Ministan kasar Habasha Abiy Ahmed ya ce ana ci gaba da tattaunawa da kungiyoyin mayakan sa-kai a yankin Amhara don warware rikicin da ake fama da shi a yankin cikin lumana. Da yake magana a wani taro da shugabanni a fannin kuɗi a birnin Addis Ababa a jiya Juma'a, Abiy ya ce gwamnatin tarayya na ƙoƙarin tuntuɓar 'yan tawayen, amma da alama rashin haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin ka iya kawo ƙalubale. Ya ce ya yi ta ƙoƙarin ganin ƙungiyoyin sun haɗa kai don samar da yanayin tattaunawa. Shugaban dai bai bayyana ƙungiyoyin mayakan da ake tattaunawa da su ba da kuma lokacin da aka fara tattaunawar.